Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna yau da gobe. Ta Hausawa suka ce yau da gobe me sa amare amarya. Yau da gobe dai shiri ne wanda zai dinga ɗan dudduba dukkan al'amuran da suke faruwa na yau da kullum a tsakanin al'umma. Sanin kowa ne abin da ya fi sa danƙon soyayya tsakanin ma'aurata akwai abubuwa da yawa, kaɗan daga ciki shi ne tallafa musu da ayyuka, musamman ma lokacin bukukuwan sallah. Lokacin bukukuwan sallah lokaci ne waɗanda mata suka tsinci kansu a cikin yanayi na aikace-aikace, kama daga kan girke-girke, soye-soye da kuma shirya yara, karɓar baƙi na yara da kuma su kansu manya masu kawo musu ziyara. Mai sauraro idan kana biye da ni, na sani cewa tallafawa mace wajen yin aiki ko kuma wasu abubuwan wanda za su ɗan rage mata aiki tabbas yana ƙara danƙon soyayya tsakaninku. Haka ma addinin Musulunci sunna ce cewa mace tana buƙatar taimako daga gurin mijinta, ma'ana maigidanta kenan. Idan da a ce kowa zai rinƙa yin koyi da irin waɗannan abubuwan tabbas za a samu kyakkyawar fahimta a tsakanin ma'auratan. A duniyar yau kuwa hakan ba shi ne burin kowa ba, kawai shi ne ka bar ta da ayyukan da za ta yi kuma dole ta yi su ko tana so ko ba ta so, ba nuna tausayawa balantana kuma ka ɗan karɓe ta wani abu. Mu yi sani da cewa ɗan adam, dukkan mutum da ya tsinci kansa a cikin wani yanayi yana buƙatar tallafawa, kuma duk mutumin da ya tallafa maka za ka ji cewa kana ƙaunarsa sannan kana son sa sannan kuma kana ganin girmansa ko kuma ƙimarsa. Kamar yadda dai ake cewa ita zuciya tana son mai kyautata mata ne a kowane irin bigire na rayuwa. Mai sauraro idan wannan ne shigowarka na farko wannan cikin YouTube channel namu mai albarka mai suna Kakiya TV, ka danna mana subscribing sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon abu da zai isa gare ka. Wannan shi ne ƙarshen wannan shiri namu na farko, sannan in Allahu ya yarda za ku ji mu da shi a karo na gaba.